Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin darasi na 6 na karatun Khamsun Hadis. Insha Allahu za mu tashi akan hadisi na 21. Al-hadisul hadi wal 20, hadisi na 21. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yamshi ahadukum, kada ɗayanku yayi tafiya fi na'alin wahidin, da takalmi ɗaya. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Al-hadisu sani wal 20, hadisi na 22. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza ta'alla ahadukum, idan ɗayanku zai sa takalmi, falyada'u bil yamin, to ya fara da dama. Wa iza naza'a, idan zai cire, falyada'u bis shimal, to ya cire da dama, da hagu. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Al-hadisu salis wal 20, hadisi na 23. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man atani dakhala janna, duk wanda ya bi ni zai shiga aljanna. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. Al-hadisu rabi'u, hadisi na 4. Al-hadisu rabi'u wal 20, hadisi na 24. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salatul jama'a, sallar jam'i, tafdalu min salatil fazi, ta fi sallar mutum ɗaya bi 27 daraja, da lada 27, ko da daraja 27. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Insha Allah sai mun haɗu da ku a cikin wani darasi insha Allah nan ba da jimawa ba.